Jidda! Shi ka san cuta lokaci guda take shiga. Ai wallahi in na haifu wallahi ba za ta taɓa zama lafiya ba. Subhanallahi. Ai to ai ko a baya ma da na saurare ka tsautsayi ne. Kin tsane ni amma na san ba kya so na bane. Jidda ce ta dawo mama. To dan Jidda ta dawo sai me kuma? Ni dai har yanzu ban samu wanda na ga mun dace ba wallahi. A'a yayi Sadiq. Kin san an ci gaggawa aikin shi dan. Ai wallahi sai kin yi da gaske. Kamar yaya? Kina ji kina kallo. Wallahi za su raba ki da shi. Ina ganin fa kamar tsohuwar budurwarsa ya tuna. Duk abin da za ku sai dai ku yi amma ba zan sa baki a maganin nan ba. Wai ka kullun kana girma kana cin ƙasa ne? Ai in zaka bani ka bani kawai. Wai yanzu yayi wai nan yan kudaden ka dauko ka bani ka ce min wai zan tafi wani gari da su. Kar ba ka manta ni hawa mutsiyaci bane ballantana ka dauko wannan yan kudaden kana bani. Ya kuke da wannan matar da ka kira ta taya ka jinya? Kanwa mahaifiyar mara lafiya ce maka zo da ita. Inna ta kenan. Ita ce. Ina za a ne haka aka cancara ado kamar za a je gasar sarauniya kyau. Wallahi beddan wani abokina zan ji. Na? Na ce beddan abokina zan ji. Gidan yawa, gidan yawa.